Lahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika tabbas duk mai rai mamaci ne. Kuma a yanzu haka wannan matashi dai da kuke gani uban harƙalla wanda ya biya wa mahaifiyarsa zuwa Umara domin su je Saudiya wajen gabatar da ibadar Umara. Kamar yadda kuke kallo nan a yayin da ya shigo da tiket ne yake nuna wa mahaifiyarsa cewa gashi ya biya mata kuɗi in Allah yadda za su je su yi ibadar Umara tare da shi, ga inda take murna har ma 'yan uwa da abokan arziki suka taya shi murna, amma bai san cewa idan ya je umarar zai haɗu da iftila'i ba. Kwatsam ana ciki gashi nan dai inda har ya bata nan inda ya fito suna shirye-shiryen tafiya ne zuwa Umara. Nan kuma da kuke gani a cikin wannan bidiyon nan har sun sauka a Madina ne, gashi nan yana tuƙa mahaifiyar tashi akan keken nan da ake kira da keken guragu, wanda ake iya tura gurgu ko mara lafiya ko kuma wanda jikin shi ya ɗan manyanta haka. Nan kuma bayan sun sauka a Madina ne a garin Makka inda ya fara rashin lafiya, gashi nan ya je ganin likita ana gwada shi jikin shi dai babu daɗi. Nan kuma har an kwantar da shi a asibiti ne an fara yi masa aiki. Tabbas wannan matashi wanda ake cewa uban harƙalla fitacce ne, wanda jama'a sun san shi akan sai da kayayyaki da yawa, wanda har ma aka naɗa masa suna da uban harƙalla. Mutum ne mai kirki, mai ma'amala, mai kuma son zumunci da son kyautatawa iyaye, wanda kuma ya gamu da iftila'i a garin Makka na rashin lafiya ga ta nan dai ta kama shi ƙwarai da gaske, wanda ya bayyana a shafinsa na sada zumunta cewa yana buƙatar addu'ar al'ummar 'yan uwa musulmi. Dan Allah idan ka ga wannan bidiyon kar ka wuce ba tare da ka ce amin ba, domin kuwa watakila amin ɗinka ta zama sanadin tashin shi daga wannan rashin lafiya da yake fama da ita. Ya Allah, duk wanda ya comment da amin ka ba shi ikon ziyartar ɗakinka na Makka da Madina alfarmar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Amin summa amin. Shi kuma Ubangiji Allah ka ba shi lafiya ka kuma ba shi ladan ibadan nan ta Umara da ya je. Amin summa